dan Allah annabi ka tausaya ka ji tambawa mai magiya ka tsaya mini kar da na shawiya ya Ahmadu na gama shayuwa a cikin ƙaunarka na shagiya shugaba don mun rike gaskiya ya mun bawa gidanka kulliya suka ce ba mu ba jarmiya muka ce mun bar musu jarmiyar masha in mun bar duniya shugaba a daɗe mu da lafiya da tsawon rai a ba mu juriya duwiya kar a bar mu waiwaya shugaba ranar mutuwar mu ka zo gaban azara'ilu ka tsaya shugaba ƙara ba mu tabbaci na tsare harshen mu da furci yau ma arzikin ka za mu ci komai za mu ce ya zo ga kai kar mu ce sai in kai ne ka ce yau ma ga baban izzatu yau ma ga baban izzatu a cikin hadara so zai mutu kamar zakin da yayin watu banda hujja sai kai amada a kabari na bayan na mutu ka kulan da kulawar izzatu ‘ya'yana ƙannan izzatu kar su wahalta bayan na mutu dan ruhin ka sai da faɗi makamin haka dan na aminatu ya annabu muhammadu ya annabu muhammadu ya annabu muhammadu ya annabu muhammadu idan Allah ya Ahmadu idan Allah ya Ahmadu idan Allah ya Ahmadu idan Allah ya Ahmadu ya sarki Ahmadu ya sarki Ahmadu ya sarki Ahmadu ya sarki Ahmadu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya annabi Muhammadu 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 ka ji kaina ya sarki Ahmadu mun tuba ya Rasulullah